Bilan Sini, I am back. Kina ruwa. Kina ruwa. Kina ruwa. Kina ruwa. Kina ruwa. Kina ruwa. Kina taka rawar TikTok ayi magana ki yanga. Kin nuna tsaraici kina fraud wai kin ja zuga. Ki je ki aure amma mijin ma sai kin zaba. Ki ba yara tarbiyya dan kar su yi kwaba. Ana so ki haifo Sheikh Jafar kar da ki je ki haifo ne Ramali kai. Kina ruwa. Kina ruwa. Kai kina ruwa. Kina ruwa. Kina ruwa. Kai kina ruwa. Kina ruwa. Sun yi rainanki kina shirin zaki raina ubanki. Kullum fatan sa ya ganki kin zama matar kirki. To ki gyara halinki in kiki karshe akwai wala kiri. Kina ruwa. Maryam yar TikTok. Nafisa ta TikTok. Da Khadija ta TikTok. Ummi yar TikTok. Farida ta TikTok. Zainab yar TikTok. Da Aisha yar TikTok. Da Ruqayya ma yar TikTok. Da Fadila ma yar TikTok. Nabila TikTok. Da Faiza yar TikTok. Duk kuna rawa. Kuna ruwa. Kuna ruwa kai kuna ruwa. Kuna ruwa. Duk kuna rawa. Kai kuna ruwa. Kuna rawa. Kuna ruwa. Na ta sa fulta wai ita kyakkyawa ce. La ka ganta sharo amma a zuciya mummuna ce. Dan TikTok ba karatun sallah. Yan matan TikTok ba karatun sallah. Kina ruwa. Kina ruwa. Kina ruwa. Kuna ruwa.